Kawai kita ana da wani wani ce
Ziyarar,
Allah, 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 Allah,
Allah subhanahu wataala wanda bisa neman sa da rahman sa ya furta mu da wannan motsi wanda aka kubarce mu da ni wani tsoro ne ba mu tsoro ba muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kara wa manzon sa daukaka da daraja lahi kuma tabbatar da mu albarkacin manzon da kira kinan sa lahi wannan shine muzahara ta ranar 40 kamar yadda daira am ta tsara kuma Allah ba mu yi ko mun gabatar ba tare da na ja lokaci ba saboda abin da ya fito da mu shine juyayi da taya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta'aziyya wajen wannan fadiya da ta sami ya da aka wuce nan gidansa wannan shine yau ana kan ranar ce ta kwana 40 kenan da shahadin Imam Husain alaihi salam dan yanzu Karbala da sauran kasashe cike cike da abin da ya shafi masoyan manzon Allah da masu tausayawa manzon Allah da masu tausayawa Imam Husain da Sayyida Zahra da Imam Ali wannan shine kuma muka ga ba za a ban mu a baya ba bisa umarnin jagoran mu sai Ibrahim Zakki wanda yake cewa duk abin da muke kada mu fasa wannan shine abin da ya fito da mu wannan tattaki na yawmul arba'in na Imam Husain alaihi salam wannan shine makasudin mu kuma shine manufan mu saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu cikin masu wanda za su amsa kiran Imam Husain alaihi salam lokacin da aka zama an masa abin da aka yi masa na cin zarafi wajen kashe ƴaƴansa da iyalan gidansa da sahabbansa ya zama da saura shi kada a wannan farfajiya na abin da shafi na Karbala kuma an zo mu duka tashi da daga wajen da zama yake cewa halin nasiru ne suruna ba tare da nasawa ita ba kuma duk abin da za a faɗa ne an riga an faɗa an san ba fasudin fitowar mu an bidin majid Allahumma hafiz qaidana maulana ibrahim azzaki wa sunna saran aziza wa batala wa batan yasira wa allah wa lana min sunan katira allahumma sakkir wa la tana wa hada ma bi ila yawm din allahumma takuna shahadata tarayati bi sirwa ma wa biha wa li hawa bun ya wasil mustada fi ya rabbal alamin allahumma fuka maulana qaidana azzaki min adil zalama fil qawat fil fadl fil fas qad al kabira sirrikina nada li mudhi al ajaib tajidu ana lak fi nawaib kul amin wa gami sanjali bi la tadaya aliya ya ali kuna mutuka ya muhammad ya babar ya muhammad wabillahi tawfiq izzatika ya rabbi ya rabbi ya rab allahumma anzalna maulana zaziki ya rabbal alamin assalamu alayka ya abu abdullah wa ala rawailati halal binai alayka minni salamu ala abda ma baqitu baqilla li wan nahar wa la ja'alahu allah al akhir al ahli minni li ziyaratikum